kallon mu tare da sauraron mu barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Cycle. Wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an dora. Lauyoyi zababben dan majalisar tarayya da yake wakiltar karamar hukumar Tarauni, injiniya Muktar Umar Yarima da girma babban titi, muna gaya muku cewa wannan hukunci da aka yi na zalunci ba daidai bane. Tuwaye ku saurari wannan bayani. Faru shine duk hujjojinmu sun ɓoye mana su, sun yi la'akari da wani da damar hujjojinsu sun bayyana su. Amma wanda nake so in gaya muku ce shine ita wannan shari'a dama za a baka sati biyu idan hukuncin da aka yanke baka yarda da shi ba ka ɗaukaka ƙara. Saboda haka za mu ɗaukaka ƙara, kuma wannan zance ba mu yarda da shi ba. Wallahi ba mu yarda ba. Injiniya Muktar Umar Yarima shine zababben dan majalisa. Sannan har yanzu shi zai shiga ofis ɗinsa. Shi zai ci gaba da wakiltar karamar hukumar Tarauni. Zai ci gaba da karɓar albashi. Zai ci gaba da yi wa ayyuka na alkhairi a karamar hukumar. Za mu ɗaukaka ƙara kuma a ci gaba da addu'a. Insha Allah mu muke da nasara. Gaskiya ta riga ta fito. Babu yadda za ka lokacin zaɓe. Ƙuri'a mai nauyi. Na goma da wani maka. Wai an zo suna, an samu suna ba daidai ba. Kowa ya tabbatar akwai Muktar Umar, shi ya yi Hausawa Primary, shi ya yi Technical College a Wudil, sannan shi ya yi makaranta a Kaduna. Kowa ya tabbatar shi ne. Matsalar da aka samu shi ne ƙarin suna. An ƙara sunansa a matsayin Zakari. Kuma wannan bayani da aka yi an je kotu ya tabbatar da cewa shi ya ƙara wannan sunan nasa, ya ƙara wa kansa Zakari wanda shine sunan kakansa, kuma an rubuta, an bi ka'ida, an saka a jarida. Saboda haka duk wannan abubuwa za mu fito da su. Sannan shi ne ban fara kwakwashi da magana, tabbatar da cewa jam'iyyar APC ta hannun wani Muhammad Abbas tsohon ES sun sami headmaster cewa ya zo ya rubuta abun ƙarya cewa shi Umar Yarima ba dan wannan makaranta bane ba. Ya ba shi ticket din nan yana nan, mun nuna wa alƙali, ya riga ya ga wannan ticket din, ya gani, ya ga komai da kuɗi da aka ce za a kai shi Abuja da abin da aka ce za a bashi. Alhamdulillah wannan alƙali bai zo ya faɗi wannan abubuwa. Wannan yana nuna cewa tabbas akwai abin da aka zo aka haɗa. Wannan gaskiya ne. A kwantar da hankali, a ci gaba da yin addu'a. Insha Allah mu muke da nasara. Jama'a assalamu alaikum. A koma gida cikin Kallon mu tare da sauraron mu duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Cycle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.